na dana an taka tsakanin kuruma da kudu saki dan sakaya shine mai gajeren wando baki sai shi sha babba haban tsayani shine mai dokon wando daga bangaren kuruma da zaki da zakaya zaki dan zakaya shagon ba hagon zayano zaki dan zakaya shagon ba hagon zayano na an dawo cirmina biyu tsakanin shagon dogo mai takwasara daga bangaren kuruma da sai shi autan garba daga bangaren jamus ka autan garba ga dambe na ne hisaburo kai kallo farmaki mai kyau wai ne hisaburo kai kallo shagon dogo mai takwasara yana gudu abu amana an yi miki a gidan dan gwari na yam yaro idan Allah ya kamu ta ja dan banna kada ka hana shi ya kai ne kada ka bari saka ne mai ta kwasara kun ji ba daga wannan dan banku ya isa wannan zai niyya ya buge ya buge da ma ko ma shi dan ba a gaba da wa sai da cikin dan ban kun ba sai da cikin dan ban da dan banna au can garba shagon dogo mai ta kwasara ja dan banna ne jaraman odoro ai ma barka da shigowa jarma ta yi daga cikin dan ban na Alhaji Audu bai gudu wannan suna da in da ku yi ku fa sai da ba ba ku wannan suna dira la ilaha illa allah kai cikin da bare da autan garba daga bangaren jamus wallahi wannan suna dira shagon dogo mai ta kwasara daga bangaren gurma da wai ne ta buro kai kallo shagon dogo mai ta kwasara yana gudu kaje take na dan ba ko da wannan wallahi kaman ka gano mai gidan anan da yayin ban azurfa sannan alhajin Allah kaman gidan dan ba ko dan wanda balairu wannan tambe mai gidan mai waka mai gidan su zaji maro ko ka to kamoni kun ko ga da rijo ka ta yi wa abba ya ga dandana an taka tsakanin Abdullahi Shagon Bahagon yan sanda daga bangaren Jamus sai shi shagon da shi bi daga bangaren Kurama da kai kula maza haka ni na fi kusa na alkore da mutum sai ka ce a su da fara su wanda za su gamba su na wannan magana fa su wanda za su gamba su na wannan magana a fara kafin wannan sai ka ce a to ka ga za a tsaya ne a bakin nan haka sabi kin ya san garin wannan dabban za a yi kiwo har ga kiwo wancan nan kowa ne sojin shagunan mai zuciya ne shi ma ran da zuciya ne
in dai za su sinya da nasu to da wannan dambar ba dambar da za a yi sai dambar cikin na bane da wannan dambar ba dambar da za a yi sai dambar ku ko ba ka mana musu tunda ai muna da lokaci sosai sai mu gani to ku ba ku da fa kun dambe ku ta fa dambe ku ta fa dambe dan na ga kamar rike ku kuke kowa da su a dake shi ku ta fa dambe ku ta fa dambe ga damban nan tsakanin Abdullahi Shagwan bagon ƴan sanda daga bangaren Jamus Shagwan na shibi daga bangaren Kurma da shine mai bakin wallo akwai bande na fi Lagos da za a gabatar a Nepal Road kuma banda kayya kai balmaki mai kyau ga sunan su biyu cikin lalura wai Abdullahi Shagwan bagon ƴan sanda yana gudu wallahi da sai da Allah ya kamu da shi da zai da za a gabatar da dukkan ta a cikin Nepal dambe wanda ba a taba taka ba a Nigeria yau gashi an taka gidan National Chairman na kasa Alhaji Aminu Kaura goje da ke birnin Lagos Alabarago tsakanin aljanin buhagwan nasarawa daga bangaren Jamus shine dogo mai asken dada sai shi shegum na jahor kura daga bangaren kudu shine mai bakin wando wai dambe da yaro da tsoho ga damban nan dai tsakanin tsohon dan dambe da yaron dan dambe ina za a daga hannu a nan ɗan kallo dai sun nuna suna can dambam ga shahararren gagarumin dambe an taka tsakanin shegun na jahar kura daga bangaren kudu aljanin buhagwan nasarawa daga bangaren jamus da ya haza buru kai kallo a tsaya a yi dambe kowa kuma mai wayo ne cikin su ka san me za ka yi kowa mai wayo ne ka yi wacce za ta fi shaka Allah ya fi da ai ga rogo kowa mai hannu kisa ne cikin su duk wanda ya samu wani wallahi sai dai kaddara Allah ko bai fadi ba sai a je gobe ta mai masaukin baki aljanin ba hawan nasarawa mai masaukin baki aljanin ba hawan nasarawa mai masaukin baki kenan daga bangaren arewa shegun na Jafar Kura shegun na Jafar Kura daga bangaren kudu shegun na Jafar Kura daga bangaren kudu mai masaukin baki ka aljanin ba hakon nasarawa wallahi yau kai hankali da shegun wai ya kwamsa da alƙalin Bello yaƙin da ya buga da mai tafasara yaƙin da ya yi ɗan Aliyu yaƙin da ya da bagon ƴan sanda yaƙin da ya da autan ɗan gwanza kai wa an mai masaukin baki wa an mai masaukin baki in ba don lokaci ba amma kuma ka san Allah shi ke lokaci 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 ya kallo ko a ruka ko ka a ruka ku ruka da ku ruka da kuna san nan ba wallahi ko ne aka yi aka yi ku ruka da kuna san nan ba ko ne aka yi ku ruka da kuna san nan ba wai aljanin bahagwan nasarawa ya sake salon wasa wannan lokaci ya taka dambe da shida shegun daga bangaren kudu aljanin bahagwan nasarawa daga bangaren jamus da ne ha zaburo kai kallo kuna ga guje guje a wannan ba dan kai wannan sanin ka ma ba ka tsaya mu kai wayo kai na ai ku kuka mata ai ni na sama ka bai gudu nake dubai mu nan bane ta mura nan aljanin bahagwan nasarawa kenan daga bangaren jamus yaro mai lokaci an kaga kuna son a jamba ina kauce mai wallahi na son ku ba ci zai ka kudi nan bara fada
dambe na naira 3000 tsakanin Jamus da Kudu. Karkuwa autan kudawa shine mai gajeren wando. Autan shansu shine mai gajeren wando baki na jin. Karkuwa autan kudawa shine mai jahula daga bangaren Kudu. Damban din dai damban ne da naira 3000 tsakanin autan shansu daga bangaren Jamus shine mai gajeren wando baki sai shi garkuwar autan kudawa daga bangaren Kudu shine mai kula ja aka ga damban nan dai hisaburo kai kallo damban nan alƙalin wasa ya ce ka san ba haka kuke taka wasa ba amma kun tsaya kuna yan kallo a laye damba ne da naira 3000 tsakanin autan shansu alƙalin wasa yana ce ma garkuwa autan guda ba haka ku damba ba yace ma autan shansu ba haka damban ku yake ba ya kamata ku tsaya ku biya yan kallo ha ga damban nan dai alƙalin wasa ya hura autan shansu daga bangaren Jamus shine mai bakin wando garkuwa autan kudawa shine mai jahula daga bangaren Jamus bangaren Kudu garkuwa autan kudawa ya kashe autan shansu daga bangaren Jamus cikin dabare wai kai dambe dambe tsakanin Jamus da Kudu saddonin matasa daga bangaren Jamus shine mai bakin wando dogon minista saddonin matasa ya suma da dogon minista wai kai dambe saddonin matasa minista saddonin matasa daga bangaren Jamus shine mai bakin wando dogon minista shine dogo daga bangaren Kudu saddonin matasa daga bangaren Jamus gidan damban national chairman na kasa Alhaji Aminu Gora Kode Ebola Lagos Alabara Koko the local government. Dogon minista daga bangaren Kudu. Yau tsahiyan damba ka biyan gidan dambe. Dogon minista daga bangaren Kudu. Saddonin matasa daga bangaren Jamus. Wai! Ne hijaburo kai kallo. Cikin da bane ne. Wai! Saddonin matasa dogon minista su wadda saddonin matasa su wadda dogon minista ta damben nan ne hisaburo ke kallo wai saddonin matasa su wadda dogon minista daga bangaren Kudu ya dawo ya ce ba yau ba hey saraga dambana an daka tsakanin roba da kuma hakon balangada daga bangaren Jamus shine mai karin wando shi shagon barbare shine mai baka guda aka daga bangaren Kudu to yayi ga dambana ga dambana da karaya Allah ya kare wanda fadi wata yawa ya dauki dakara ya fadi a dambana an taka tsakanin roba shagon hakon balangada daga bangaren Jamus sai shi shagon barbare daga bangaren Kudu shine mai bakin wando kowa yayi ne fiye shi ne fada masa bana na jama'a to Allah ya saka ma da alheri
haura Hassan na Hussein al-Adam dogo wannan mutane masu kaunan mu ne masu kaunar sana'ar mu saboda haka ga damban nan Hassan na Hussein Hassan na Hussein da wannan namba sai namba Abdullahi cikin dabba ne wai kai ne da bloke ka do ga damban nan dai ana ta ciwa Sakana Abdullahi Shagon Bahagwai ƴan sanda daga bangaren Jamus sai shi Autan Bila daga bangaren Kudu shine dogo mai askin dada wai Abdullahi Shagon Bahagwai ƴan sanda yana gudu daga bangaren Jamus wai cikin da bane ka dandana an taka tsakanin Autan Bila daga bangaren Kudu shine mai dogon wando na Jis Abdullahi Shagon Bahagwai ƴan sanda daga bangaren Jamus wai Abdullahi Shagon Bahagwai ƴan sanda yana gudu cikin bare ba ta iya Abdullahi Shagon Bahagwai ƴan sanda daga bangaren Jamus shine da gajeren wando na Jis yana gudu ga hannun Autan Bila daga bangaren Kudu inna
National Chairman of the Sahara, the Dominic, or our water, the Kibbutz, Alabarago.